Allah kai sauri ka zo yanzu nan. Alhaji gani nan zuwa yanzu nan yana zuwa. Barka ne, ga nan na iso. Ya maganan gidan can ne? Wallahi gida ta samu Alhaji. Yanzu ga wannan kai musu. Yanzu bari in je sai in samu jona kai an sa hannu sai a je kotu na sa. Ba matsala. Ina wannan yaron Rambo ina so za mu je har yankin su akwai jikakkiya tsakanina da shi. Na ji kaman kana cewa ma ko akwai abin da ta zo. Ai turan nan mun je yankin su ya biyo mu da kyar na sha haihuwa. Karka damu goje, wannan aikin zan bari a hannunka. Tun ranar da wani tsautsayi ya sa wani yaro iyan ko ta yankin nan, Allahu Akbar, sunansa gawa, za mu sha jini yangar. Yanzu abin da za ku zo mu haura da ba kawai kan mu af. Baba, raba ta ci gida fa ya kora abinci wa samu ba. A to wannan kai ta dama ko kai dan zaki ka ci. Kai ogai ka san kai dan gidan mu ne. Kar ku damu, babban kamu nake jira, Allah ya kawo shi. Oga mu yanzu ya kamata mu je farauta fa. Kar ka damu, ai yanzu akwai abun da nake jira ne. Ina kai Alhaji Garbati ma akwai dabi tsakanina da shi. Shi bai san na dawo ba, amma a tunaninsa yanzu yana cin karensa ba babbaka. Zan mai diran mikiya yan kalliya. Ga dan gida Alhaji Garbati ne. Kai, ta wannan gun. Haka ta ba. Ka dalla ta wannan gurin ana ma magana kana wani kallon mutane. Kai goje, ta ku kama sa, ku kamo min shi. Kaga wannan in ka ga Alhaji Garbati ya yi kisa da kuɗi yake ya kansa. Harkan kuɗi ne ko to wallahi idan ban katse ma magudanan maganar ka ba ka gaya min gaskiya ina kuɗin da yake karshe. Shaje kanka yanzu. Ciro da daga nan. Kai, cire min kuɗin nan dan zaki. Kai gawo kuɗin nan ka ja ina sama kana. Cire kuɗin nan. Alhaji san matsa ke ka da kuɗi. Bar sai daga nan tukunna. Ka je ka ce wa Alhaji Tsammatsi. Ka ce wa Alhaji Garbati. Ya sun ya saurari zuwa na. Ta shiga ware dan uwar baba. Goje dan zaki. Sabon aiki ya tabbata. Gobe za mu faɗan wa Alhaji Garbati. Kuna ji na? Ku shirya za mu faɗan wa Alhaji Garbati. Sai ya san wane ne Mambo. Yana jin ana labarin sunana Mambo. Zai bar sa gobe ne zai san wane ne Mambo. Mai gari, Allah baka tsawon rai. Wannan shawara da ka bani na bi, kuma na je na sa wannan taki a wannan gona da ka bani. Kuma gaskiya gona yayi kyau yanzu ta farkalla alhamdulillah. Kaga kauyen mu na sai ci gaba. Haka Ta fannin noma. haka ne mai gari. Sarkin fada mai kibi in wannan kuwa zan ba shawara kauyen nan. Kun ga duk abun da ku amfani da shi kamar kun amfani kauyen nan ne. In wannan kowa zan ba shawara mai kyau in wannan ku. Ai shi yasa muke alfahari da kai a wannan kauye. In banda kai ba wanda muke a wannan kauye ya wuce. Da zamani mai gari, Allah ba ka yawa. Kuɗin da ka yi ne Alhaji, musu inda ba sun ɓaci Alhaji.
garin ya suka kwace su waye ne wani iska ne haka. Ko Alhaji wai wani sunan shi mambo. Ta wannan kuɗi dole wannan maganar za mu je gudu ba zan bar shi a ba sai. Ga jiya da muka je gidan Alhaji Garbatin nan gaskiya surace nake. Idan na shiga gidan ma na zata ba kowa sai Alhaji lambe yayi. Ka dalla gajoji da kai. Ni da na saba shiga gidan ba lungu da sako da ban sani ba. Kuma in Allah da na rantse da sarkin da ya halicci Azra'ilu barna yanzu muka fara yi masa yanzu ne zai fara sanin ni waye. Yanzu nan na sauka ma a gari fa amma bari mu shiga gida na fito zan taba kaga Kai wani yin rikabar Jafaru Manga. kai dalla malami to me ne in ba latsa Wallahi kai hankali na gaba ko da ta masa mambo ne kowa dan wahala da dinan wallahi gwabcewa zai yanzu nan. Dan ya sai dan gidan Alhaji Garbati ma wai yake da sunan dan Alhaji Garbati ne sai da shi kwace kudi wallahi kai hankali na gaba. Allah kai hankali ya kai ni ga kwacewa ba a yi wa me yi a in ka ga an yi wa me yi to shi ya so mu da muka shiga karkashin gada muka yi durun uwa muka sari nasara kai da ka bi hankali na barka lafiya amma an kwace ba ka gani san yanzu garin nan kusan hannunku yanzu ne za mu fara aiki duk wani shege da akwai dabi a tsakaninmu da shi dole mu cimmar yanzu nan kai mambo kaga wani sabon shigowa garin nan Ruman gane yayi wannan gayen kasan iko ya tafi yanzu na san ba za a rasa yan kuɗi ko kuma dan wani waya aljunsa latsa-latsan nan ba ku cimmar yanzu nan kar ku riga mar da komai Salamu alaikum. Wallahi na ɗan shiga cikin abin da na samu da Allah taimaki sarki akwai abin da na manta ban gaya ba yaron nan Jafaru Manga yau nan na gaishe a cikin gari da wani makekkiyar waya ta sifirin ake cewa ko laka shi yau na ga ya shigo gari da wani makekkiyar goro annoba ka ci annoba ta zo annoba ya shigo me kawo yaron nan kai ikon Allah ba bai gajiya ni ubansa ba yanzu yaron nan zai abun ne mana kawai nan dama zai kara zuwa ne shekara bakwai ubansa yana mana aiki a garin nan muna jin daɗi amma ga ya san mana yaro ya zama annoba har yau kafan dana bai warke ba amma da jigar bashi nake kallo da wani yaro a bayansa kai mai gari akwai alamar ka gan shi abu ta faru Allah ba ka yawan rabi jiya an min sata an shiga gida na an min sata sannan yau na ba mu yaro kuɗi kawai na ga shigo min ya da kuɗi ya an kwace daga ƙorafin ya yi yawa
karin doka a hannuna shi ne ce bari in kawo da kai na wajen ka kawai. Abun na kai na yaba ka yi kokari. Amma ka yi abun hankali da baka ɗau mataki ka zo kai sai fada mai gari ka faɗa mishi ba. Amma tambayi yaron mai suwa ne suka bashi Mambo sunansa. Mambo. Wannan ba sabon yaron nan ba? Wannan sabon yaro dan sholin nan ne. Ina ga shi ne. To Alhaji ka kwantar da hankalinka. In Allah yadda za mu kawo sanan. Sarkin fada. Za mu ɗau Za mu mataki. yi bincike. Sarkin fada. Za mu ɗau mataki. Kai, lafiya ka? Lafiya? Me ke tafi da kai? Wakili, ku sake shi. Me ke tafi da kai? Gari yanzu nan na sauko daga dukko na haɗu da lawali dama ya gani ya ce akwai wani yaro ɗan iska ya addabi ƙauyen nan. Lawali sunansa to lawali ya gaya min sunansa Mambo ya kwace min miliyan biyu da waya na. To in ba a ɗaukan mataki in ba haka ba duk abin da ya faru a ɗau mataki. Alhaji Garbati, Jafaru Manga, har ku damu za a ɗau mataki akan yaron nan in Allah yadda. Za mu yi zama kwakwaran zama akan yaron nan don tun ba na kawo min korafensa. Waziri, Allah ba ka tsawon rai. a gobe ne nake so ka min bincike, ka je ka binciko min waye yaron nan. Asali dan ina ne, waye mahaifinsa a garin nan. Gobe nake so ka fara min bincike. Me gari in Allah da gobe za ka ji kyakkyawan labari. To Allah ya yarda mana. Mai gari in ba ɗaukan mana mataki ba mu kuma za mu ɗau mataki da kanmu. Kai don Allah rufe baki ka zo gun mai gari kana yi wannan mai gari zai ɗau mataki ka zo kana wa mai gari maganar banza. In ya ɓata ka ɓata. Kada ta mutu ya ba. Mu tashi mu karasa yanzu. Jara gisu. Ya ta kalmin